Uwana. A'a, kai? Ya kai malam? Kai malam me ya faru ne haka? Duk tsantsin da ka kama kuma bai ishe ka ba shine sai ka tsaya kana wani sai ta harbi? Baka da labarin zamtocewar na zama sojan baka. Sojan baka kuma? Mana, magana na kan sojan baka. To ya magana zamfara kuma meye ne kai magana? Ka kara man tambaya makamancin wannan sai na dasa maka wuta. A'a, ka dai dasa wa 'yan kallo wuta. Don wani tsayan da kaka. Matsayin a iya Instagram ne kawai. Magana zamfara ta jihar Baba Buhari ce. Wannan yaƙi kai banda abin kama ka gane maka kama da sangam ne ko kuwa? Shi singam haƙƙinsa a Kano ne, shi Baba Buhari gaba ɗaya Najeriya ne. Ne kuma sojan baka ne kuma iya daji ne nawa. Da kuma Instagram iya zamto shi na wuce wannan to matsayin na riga da na yi haye zuwa wani. To wannan tsantsayen da ka kama kuma fa? to wannan zayin farfesu ne ga masoyana. Mudda wanda zai iya zuwa ya ci. To ya same ni. Ni abubuwa na al'ummata ne idan ya zamto shi wani ba su ba to ba zan yi komai ba. Gaskiya ne.